Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Ɗabi'u guda 7 da za su iya lalata farjin mace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, abokai da masoya, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin wani sabon shirin namu wanda muka saba kawo muku a kullum. Da akwai wasu halaye da ɗabi'u da mata da dama suke aikatawa waɗanda suna iya cutar da gabansu sannu a hankali ba su sani ba. Akasarin mata da suke aikata waɗannan ɗabi'un ko dai suna sane suke aikata su ko kuwa akwai jahiltar illar abin da suke yi. Ga wasu ɗabi'un har guda 7 da suke iya lalata gaban mace domin kula da kuma gujewa aikata su. Na farko shine wanke farji da kowane irin sabulu. Mata da dama suna amfani da duk wani sabulun wankan da suka samu domin tsaftace gabansu. A maimakon haka suke illata kansu saboda rashin sanin irin sinadarin da ke ƙunshe cikin waɗannan sabulan da mata ke wanke gabansu da su. Akasarin sabulan da ke canja launin fata yana ɗauke da sinadarin da ke yi wa gaban mace illa, don haka sai mata su kiyaye. Idan baki san yadda za ki haɗa sabulun wanke farji ba, sai ki duba cikin channel ɗinmu ta wannan Ilmantarwa TV. Za ki ga bidiyon da muka saki na yadda muka koya yadda za ki haɗa sabulun wanke farji mai kyau ba tare da kin sha wahala ba. Na biyu kuma shine zama da jiƙaƙƙun kaya, musamman matan da suke shiga rafi wanka ko tafkin wanka na zamani, wato swimming pool kenan, ko kuma ruwan sama ya daki mace har ta yi tsamo-tsamo a jiƙe. A irin wannan yanayin, muddin mace na zama wani lokaci da jiƙaƙƙun kaya a jikinta, wannan yana haifar mata da wani warin gaba kuma yana iya sa mace illa idan bata kula ba, saboda cututtukan bacteria da za su iya shiganta. Na uku kuma shine kwanciyar barci da matsatstsun wanduna. Wasu matan suna kwanciya ne da kayan da ke matse su sosai, wanda yakan hana iska ratsa farjinsu. Wannan ba daidai ba ne. Rashin samun giftawar iska a farjin mace na iya baiwa ƙananan cututtuka damar shiganta. Shi ya sa likitoci da dama suke ba da shawarar mata su daina kwanciya da kaya a jikinsu, ko kuma su riƙa saka wanduna da za su sha iska domin shiga farjin nasu. Na huɗu kuma shine yawan shan madarar yogurt ga mata. Babban illa ne, amma mata da dama sun ɗauke shi abin shansu. A cikin sinadaran da ake haɗa madarar da ita, an gano wasu masu ɗauke da sinadaran da ke ciki da kai tsaye suke yi wa farjin mace illa. Idan mace tana yawan sha, yana iya sa gabanta wari. Madara da cin kayan itatuwa sun fi amfani a jikin mace maimakon yogurt. Sai kuma na 5 shine shan taba, wiwi ko kuma shisha. Waɗannan shaye-shayen kai tsaye suke lalata farjin mace saboda hayaƙin da ke shiganta. Shi hayaƙi kai tsaye yake shiga jikin mutum kuma ya zauna. Shi ya sa duk mai shaye-shaye irin na hayaƙi, kana ganinsa za ka gane shi, musamman taba sigari. Tana ɗauke da abun da take jawo warin gaban mace. Na 6 kuma shine rashin canja audugar al'ada a kan lokaci. Yana da kyau mace ta rinƙa canja ƙunzugun al'adanta daga lokaci zuwa lokaci domin gudun kamuwa da cuta. Aƙalla duk bayan awanni 3 zuwa 4, ana so mace ta canja ƙunzugunta, wato audugar da take sawa idan tana al'ada. Hakan zai taimaka mata wajen rashin kamuwa da wasu bacteria ko ƙwayoyin cututtuka
da za su iya haifar mata matsala a jikin farjinta. Sai na 7 kuma shine kula wajen wanke farji. Wasu matan idan sun tashi tsaftace gabansu suna cusa sabulu har can ciki, wanda hakan yana yi wa gaban mace illa sosai. Waje-wajen gabanki, wajen lungunan da ke saman farji su ne abin kula wajen tsaftacewa da sabulu. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke kawo wa mata illa a ɓangaren farjinsu. Don Allah mata ya kamata ku kiyaye da waɗannan abubuwa da dukkan wani abu da zai kawo muku matsala. Allah ya yi mana magani, amin. Sannan duk wacce take buƙatar maganin da za ta haɗa sabulu na wanke farji, to ta duba cikin bidiyoyinmu za ta samu insha Allahu. Sannan da kuma maganin infection, duk in kuka duba cikin bidiyoyinmu za ku same su. Allah ya sa mu dace, amin. Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan wasu masifu, amin. A huta lafiya.